sai manzon Allah ya ce wanda duk aka kira sallah ya bi ladani tsab, ladan ya ce Allahu akbar kai ma ka faɗa duk abin da ladan ya faɗi kai ma ka faɗi. In ya ce hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala sala ka sake cewa la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala la haula wala quwwata illa billah. Inda asuba ne as-salatu khairun minan nawm kai ma ka ce as-salatu khairun minan nawm. Wannan shine abin da ya tabbata. Sannan in ya gama tsab sai kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai salatul fati, ka kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Salatin annabi za kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne cikin salatai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba salatul fati ba salatin wane ba wannan na manzon Allah ne, shi za ka yi. Idan ka yi shi sannan sai annabi ya ce sai kai addu'a ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya mishi haka, annabi ya ce ya tabbata zai cece shi. Ka yi wa annabi gwagwarmaya da addu'a ya samu wannan mukamin, to duk sadda aka kira sallah ka ji abin da za ka yi. To in kai haka kana sakawa annabi ƙuri'a kenan, kana saka annabi ƙuri'a kenan. Annabi ya ce akwai wani matsayi ne a dandalin kiyama babu wanda ya cancanta ya samu sai wani mutum ɗaya. Annabi ya ce ina fatar zama ni ne zan zauna wannan mukamin. Sai annabi ya ce ku kuma ku taya ni da yi mini addu'a. Wannan addu'ar ka ji ta, to annabi ya ce in ka lazimci yinta duk sa'ad da aka kira sallah kai kuma zai cece ka. Wato ka ne mai fatan ya samu wancan matsayin.